Jarumta da wani irin jarumta ya taɓa yi maka wanda har yanzu ba ka Wannan. manta ba. Wannan yo an yi ba wani wuri ba. In ka tambaya ka bi sannu ka tambaya nan Katsina. Nan cikin Katsina nan bariki. Barikin sojoji. Babbar sallah ta kama. Ban sani ba ashe an yi gayya. Za a kashe ni. La haula la quwwata illa billah. Nan bariki. In ka tambaya ka ji labari. To ran nan wanda ya faɗi to shi na da yawa. Na ɗaya kenan. An kai ni wani wuri abin nan. Kuncin kalgo. Naɗin sarkin hawa. Nan ma daɗa aka kai ni mai gobe da nisa. La ilaha illallah. Malami ne? Yan tauri ne. Na'am, na gane. Yan tauri ne kumurtai. Na gane. Ko wanda suka sunan su. Na'am. To sai da na cinye su. La haula la quwwata illa billah. Sai da na cinye su. Dalilin na ihu an ce a'a. Kada in ƙara ihun ce a'a ba dai nan ba. Sai aka ce man Zamfara ce. Garewa ce bisannu. Garewa ce. Ce to ya gwada man tsahi wanda ya gada ga uba ne ni ma in gwada mai wanda na gada ga. Kai kana takama da na gidanku? Na'am. Shi ma ya gwada maka irin wanda ya gada? Na'am. To ran nan bai kwana ba. La haula la quwwata illa billah. Ran nan bai kwana ba. Sai ta yi ba dawo. Ran nan bai kwana ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ran nan bai kwana ba. Kai. Ban magana. Bauchi. Allah ƙara lafiya tsoho. Yanzu nan. Yanzu ba sai gobe ba. In ka ce mani ba ka son mutum yanzu nan. In ka ruga Katsina yan cikin Katsina shike in Allah ya da cikin biyu. Sai ka tadda ɗaya ko ka tadda an zawo daga jana'ida sai ko ka tadda ana iya tafiya jana'ida. Rawar asiri tsoho. Yanzu ba sai gobe ba. Rawar asiri tsoho ni tsakanin da mutanen Katsina kowa lafiya lau. Yanzu ba sai gobe ba. Wannan yanzu nan aiki masu ƙarfi yanzu nan a gama aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sai ka tsaya kana ta rubuce kana bin dare kana hana idan ka bacci. La haula la quwwata kai baccin ka hankali kwance amma aiki ya ƙare. Aiki ya ƙare. To yanzu baba su mugun bacci ne sai ya dauka sai ya lullube shi lahira sai dai ya haka lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ko sunan uban shi kokarin uban shi ya ƙare. To yanzu baba su wa'annan daga lokacin da aka gadan maka da su zuwa da muke wannan magana yadda suke haka suke ko akwai abin da ka canza ba abin da na yi masa haka suke ba abin da na ya basu haka suke kawai iyaka sai dai in shanya ta kama a ɗauke su a hidda su sha iska a maidu. Inna lillahi suna buƙatar shan iska ana buƙatar kamar in juma'a ta kama ko in lahadi ta kama to ana hidda su sha iska sai a dawo yan mintuttuka sai a ɗauko a maidu. Shi in kana son yanzu nan sai a gama ka da aljani yanzu ki bi ka yanzu ka kai da shi a rawa mana asiri baba yanzu ka tai da shi a wannan a rawa mana asiri in dai na tashi ina so aljani yayi mana wani abu to kila na zo in neme ka amma a rawa mana asiri to yanzu baba bayan wannan da tsoho ya ban maka na'am kai naka na daban koko ka dai tsaya iya wannan a na tsaya dai wannan sun ishe ka sun isan na'am na tsaya wannan sun isa nima inda rabon yan bari nima yan bari mai dauka ya dauka. To baba in ce ko sai za a je taro kake rataye wannan koko kawai duk in ka mallaka sha iska ko kana so saboda abin da ya bada mamaki baba ka san mutane masu bibiyan mu sun yi ta maganganu kan wannan wasa na maradi. Na'am. Na danja. Gidan yaron ka Hafizu mai na kirya. Na kirya abin da ya bada mamaki baba. Wai da ka hito tsaka hoge. kace wane ne wani kirari kake kana cewa wai yaro waya baka taro kake ƙaryar banza na'am waya baka taro kake kirarin banza maza to kuma mun ga duka taure sana'a kashi mun ga duka sana'a kashi taure sana'a ban kashi mun ga duka wannan sana'a da uwa na hada uwa na kuka mun ga duka wa'annan mutanen mazan na'am wa'anda suka ansa sunansu maza mun ga sun taso gaba ɗaya sun yi maka zagi wai so kace ka hau turmi amma tana ta hana maka da kwantar da hankalin ka hau bisa turmin lahiya lau
Shin ba wannan shiri da muka gani a Maradi? Na'am. Za a maimaita mu wannan shiri in Allah ya kai mu ranar bikin nan koko dai ba a so mu cika. Ka ce wai ba a kuri hojen kokowa sai an yi kaye ko? Sai an yi kokowa sai an kaye kana ai kirari ba. A bari dai kawai rana ta zo kenan. Kayya. Masu kallo kan dai ku bari a baku labarin wannan biki na gidan Kaura Bada domin kawai maza za su taru. Gabas za ta zo, kudu za ta zo, yamma za ta zo, arewa za ta zo. Yawwa. Kuma ranar duk wanda ya shigo Abukur. Ya ci tauri. Ko ta ina ka bullo. Bukka tauri. To ka riga ka shiga bukka tauri. Dan baba ya ce da za a bashi dama shi kadai ya isa tsara Abukur. Kwarai kau. Wannan ko yanzu. Diyon Abukur. Wannan ko yanzu. To in wani shigo ta bayan gari za ka sai ya shigo. Ya garinmu ne. Kai. Kuma garinmu ne masu kallon suna kallo yau abinda ba dan shi aka yi ba. Ba dan shi aka yi ba. Akwai masu kallo da ban da taki daya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To an gan shi ya shiga ya kama shi in kama shi za a kama shi. Kayya. Wannan yan Allah ya yarda. Wannan yan Allah ya yarda. To wannan yan Allah ya yarda. Baba saboda lokaci ina ga kamar zamu bakka haka amma baba. Na'am. Kowa mafi yawa mutanen da suke bibiya ta. Na'am. Suna ce min tsakani da Allah Kaura Bada yana burge su. Na'am. Suna son baba matukar so. Na'am. To amma baba ni ranar bikin nan wa banda yanka wuka dai. Banda yanka wuka amma ya kamata a samu wani abin da za a bani ni ma dai in burge yan kallo in ce kai ni ma dai na shiga riga taurin nan kai. Suna ta cewa wai kullum in shigo daki in gwada masa magani ya kamata dai ranar daurin auren nan ni ma in yi ta wajenta. Ba sani ba zo mo zan hiddo ni dai ba zan yanka wuka bai an bani. Ba zan yanka wuka bai an bani amma ban ki ba in an bani in karya in na karya ta kari shikenan fa ne ba in na karya ta kari sai in baka abinka ya to kana ganin na yanka wuka in na dada hannuwa ga jiki na ko to babu ba Allah ba ya bari gaskiya ne gaskiya ne Allah ba ya bari wannan gaskiya ne akwai sausilu bobilu yausilu hausilu yausilu sabilun mausilun kayasilun jahalilu alayasilu jibrilu sayasilu hauralu kai kabalu rakakilun kabilun sarkabilun a'adda sabilu ramlu dasalu kajaka rabilu sama sawilon kabkabalu da asilin gona ko tana da mai dubu akai mata taki la haula la quwwata illa billah to kai baba wannan karatu ya za a rike shi ko wanda rike ya samu wanda ya saki kuma ta lalace mai shikenan kayya Allah sa baushi ya rike uban audu uban mun tare ga maza sai dai muni ba kyawa ba ga dakin gona in dai maganin ruwa an samu ya ce wai gona ko tana da mai dubu akai mata taki akwai mata taki yanzu baba abu na kusan ƙarshe akwai wani kasa abu makamanna ni na san abu na makamanna yaro na ne tun shina ɗan kicin giri nan wurin akwai ma lokacin da aka taba kama mu da shi wayyo Allah na rimi nan rimi akwai lokacin da aka taba kama mu da shi nan su 63 nan ko gidan suke kwance la haula la quwwata illa billah lokacin da ya aduwa zai hau to lokacin nan aka gayyau mu don nan suka to wata ɓanna ka tara suka yi tunda ka ce kai baka raba wada wata ɓanna ka tara suka yi tunda ka ce baka raba wada kan ba a san in shiga da surimi aka tare mu na'am ce to mun kuma mun yi hannu da kwamishinan 'yan sanda mun yi hannu da baturen zaɓe na Katsina City ga baki ɗaya Alhaji Sale Gireda shi ya kai ni wurinsu kanan wannan Alhaji Inusa Mashasha muka yi wannan an gama komi nan na kwashi jama'a aka tahi ma'aikata suka tarbi ba mu wucewa ba mu ciwa har abu ciki a lokacin na ce ko muka tai aka cika ofis la ilaha illallah BPO ya yi ma kwamishina waya yawwa ga mutane nan sun yi ƙarfinmu a zo a ta kwashe kai la ilaha illallah daga ina suke aka sai daga Abukur daga Abukur yau ba kauran tauri ba ne na Abukur ai shi ne
yowa ce a kama shi maza ku ba shi wuri kayya yau sai ga Alhaji Sulegire da har yau sai yau waiwa ya ce a tarbe miki mutane ta sai na yi lissafi mun hito har za mu hau ga mota aka duk jama'an nan kowane an amsa mai kuɗi naira 100 sai na yi lissafi kuɗi sama da 5,000 sai a'a sai an bani kuɗi na sai da aka bani kuɗi na kan nan muka sallame ku to azam na to yanzu baba shi wannan abu makaman na ka san ita an ce amin saboda annabi ka san an ce amana sai danta wannan kuma ka san baba ana son mutum da mai da biki wannan haka yake an ce wanda ya maka rana kai ma kai mashi rana wannan akwai wani wa alaikum salam akwai wani yaron shi wani dan amana shi baba wanda gida za mu dan taimaka min TV ga mana akwai wani yaron shi dan amana shi wanda yanzu haka magana da nake maka akwai ƴaƴan abudin wanda suna hannun shi shike rike da su yayi amana kwarai da gaske madalla ni kaina ni amin saboda annabi ni kaina idan kaga irin alherin da yake min zaka rike baki shi mai rike da yaran to ka san mu ba mu manta wanda ya mu halacci wannan haka yake kuma ba mu manta wanda ya mu sabanin halacci wannan haka ke ai da abun arziki to da abun ciya wanda duk yayi ma ba kamance wannan gaskiya ne wanda duk yayi ma ba kamance ta abinda nake so baba wata rana zamu zo kafa da kafa da ni da shi ya gaishe ka yan Allah ya yarda ni ko na san in ka ganshi kaga kaga abu makamanna ne yan Allah ya yarda kuma da abin da ai abu makamanna karshen ta ma da kai mashi magana ya san da ne mashi magana ya san kama ya san kama baba kawai da abin da nake fata yadda abu yake danka shi ma ya zama danka to gaskiya abu yaron da na ce ma za a nada wallahi haka suke da abu daga can kaya yake tahowa su zo da shi da aboki ne su zo su wuce su je kai taurin su can wurin shi su kwana biyu kan nan su komo nan to baba muna godiya to na gode da mu da kai ubangiji Allah ya kai mu wannan ranar biki amin ya Allah Allah kuma ya sa ai taro lafiya a tashi lafiya amin ya Allah masu kallo wallahi kar ku bari a baku labarin wannan taro saboda ranar ranar mutane za su zo aljannu za su zo kowa ma zai zo wurin wannan taro in Allah ya yarda to shikenan to baba muna godiya to na gode